kar ku manta ku danna muna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Wallahi Hawwa, idan ba lazis nan ba babu inda zan cin abinci in ji hankalina ya kwanta. Kai, ai ba karamin dadi muka ji ba da an ka bude wurin nan. Wallahi kin ga koko gobe dawowa muka. Dole ma ga mutanen wurin nan suna da fara'a. Ina ma kin ka sani tun nake sai yau ma ni kawo ki wannan wurin. Ashe dan Hajiya an dadi ana cin dadi ma an ka kyale mu gida. To ai laihin kina ke ku. Tun da baki mai abinci yadda nake su ne. Yo dai no Santi lazis na ake. Ku dai mutun koda dai salatin manzon Allah ne za ku ci santina. Wannan ba santina ba, maganar gaskiya ce ai.